fito farautar wacce za ta so ta ku taimakan da magani. Garin halitta makawo ne wasiƙa da me zai karanta. Kurma nai wa zaurance me za ya fahimta sitaka cikin ɗaka. Waye ya tsinta ku bincika cikin jaka. Ko za a ganta ciwon cikin barewa, wa zai duba ta har ya san tana da cuta. Sai wanda ya yi ta kin daɗe a zuciyata. Kin ki fahimta shekaru a can a baya. Wata ran talata kin ci kwalliya kamar ya ta sarauta. Na kika sace zuciyata Fatima Binta. Na wahalta na ɗimauta na jigata ai na zan huta. Lokaci an ce babo ne ke nazarta ya za a yi wanda ya zamto gawa. Ya tuka mota da rai da lafiya a jiki ake bajinta. Ya za a yi mai fama da makanta. Ya je farauta gurgune da ba kafa. Gabe banta ta ya za ya tura sabo gare ta cuta take taɓin jikina. Na azabta likita ya yi duba ni kuma babu cuta illa ya ce damuwa ta in je rage ta in baka ba za ta yi mini illa. A zuciyata mutan gida ya musu bayani na babu cuta sai dai su je su tambaye ni me na bukata. Su kansu sun kasa ganan da damuwa ta domin ba lafiya cin abinci a kasanta. Kullum na zaman maraici na rabauta ban zama cikin abokai na kaɗaita. Mutan gida sun sana gaba in faɗe ta damuwar da ke a raina. Wadan na huta ne kas da kai ina ta kuka rashin fahimta bare in tsara zantukana da zan kubuta da nauyin kalli idan mahaifa. In ce soyayya da kunya an kalli idan mahaifa. In ce musu Binta